Top Arewa TV, tashar al'umma. Please, a round of applause for him. Yes, Hamisu Breaker, the #1 Nigerian Hausa movie artist. Shine Gashinan Gena Tahoa. Just to prick the eyes and make us feel so happy and very more comfortable tonight. Yes. Hold it there. Hold it. Muhammad, ya samu tabarakin ka kasan bai aure ba. Ba shi hannun ku gaisa sai ka samu tabaraki. To shi kenan. Ku sake faɗa mashi. So now. Get me photo da su tukuna. You are a star artist tonight and I want you to have a big photograph with them. Let's put that back about and give me. Yawwa. Breaker in the house, Hamisu. Yes. Look. Yes. Wala magana ta ba masa ga shiga ango da amarya zai nuna musu martabar suka samu kansu. Put it on, please. Is it on? Yeah, we'll tell. Wannan waka ce ta musamman da aka yi wa angon da amaryar. Breaker, let's go.
san fadawa ya ke zama kalam sanan na ji duniya abun mai kaunar ba za ka ce salam a kuma duniya kuma san fara'un kamar gidan galam ima masu ya zan bayyana Hold it. Break her ass. And indeed their grandmothers. It's time for us to appreciate it too for what God has done for them, and as rightly pointed out before now, it is time for us to be thrilled, to be entertained. So yau uwar amarya da uwar ango sun zama jaruman mata. Za mu tafa masa da wannan tunanin, a tafa masa. Yawa uwar amarya da uwar ango ake so yanzu su zo wajen 'ya'yansu. Kalmar so tana nufin abin da zuciya ta so, amma ana wa ɓangaren raine da rayuwa. Su ne lagon mutane biyu inda shakuwa mai kama ɗan adam da aljan da beguwa. Domin mu gane so sai mu kasance da Hijira TV domin mu gane so. Na gode. Ga jama'a sun taru ana ta hoto da Alhaji Breka. Ai, Adama, sarki. Breka wallahi ba yi. Mun bai.